Shin kana so ka ƙirƙiri irin wannan bidiyon da wayanka? Rayuwa tana son sauƙi, amma ka zaɓi abu mai ɗorewa ko mai rashin sauƙinsa ya fi ka zaɓi abu mara ɗorewa ko mai sauƙinsa. A yau abin da zan koyar da kai kenan, amma kafin mu shiga cikin bidiyon ka tabbatar ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri zaka zama na farko da zaka fara sani. Abu na farko da zaka yi, zaka je ka nemi KineMaster application ɗinka sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga zai yi sacin kaɗan, daga nan sai ya kai ka inda zaka fara editing ɗin bidiyo ɗinka. Abu na farko da zaka yi, zaka danna nan inda aka rubuta create new ɗin nan kamar haka. Daga nan zai kawo ka nan sai ka zaɓi nau'in bidiyon da kake buƙata. Idan YouTube bidiyo ne sai ka zaɓi wannan na farkon, idan kuma TikTok bidiyo ne sai ka zaɓi wannan na biyu, idan kuma Instagram bidiyo ne sai ka zaɓi wannan na ukun. Ya danganta daga wanda kake buƙatar ka yi. Amma ni da yake TikTok bidiyo ne nake so in yi, zan zaɓi wannan na biyun ne sai in danna shi kamar haka. Ga yana a yanzu ya kawo ni inda zan zaɓi background ɗin da zan yi amfani da shi. Dama already na yi downloading ɗin bidiyon da zan ɗora a kan background. Already na yi downloading ɗin shi ga yana, don haka zan danna shi ne kamar haka. Ga yanan ya hau inda nake so. Abin da zan yi na gaba, zan ninka bidiyon domin bidiyon ya ƙara tsayi. Abin da zan yi shine zan danna wannan ɗigaggan guda uku sai in zo in zaɓi wannan duplicate ɗin nan sai in danna shi kamar haka. To bidiyon zai linka. Idan yana guda ɗaya ya zama guda biyu, ya zama idan yana minti ɗaya kenan zai zama minti biyu. Ga yanan ya linka kamar yadda na yi muku bayani. Abin da zan yi na gaba shine zan je in ɗan samu wani ɗan black background domin in ɗan sa gurin ya yi duhu. Domin ana so idan ka ɗauko bidiyo daga wani site haka, ana buƙatar ka ɗan canza shi ya ɗan canza daga yanda yake. Don haka yanzu abin da zan yi, zan danna nan inda aka rubuta media ɗin nan sai in zo nan in zaɓi nan inda aka rubuta image assist ɗin nan sai in zaɓe shi in shiga kamar haka. Ga nan sai in zaɓi wannan black background ɗin sai in danna shi kamar haka. Ga nan sai bayan na danna shi zai shigo cikin bidiyo na. Ga nan ya shigo cikin bidiyo na. Abin da zan yi shine zan danna wannan alamar ta cancel domin in je editing ɗin shi. Gashi na yanzu zan ja shi ne domin ya tsayin bidiyo na. Bayan na ja shi ya yi tsayi kamar yadda nake bukata, abin da zan yi, zan zo in taɓa wannan alamar sai in ja ta domin ya yi faɗi. Gashi nan yanzu na ja ta, gashi nan yana ƙara faɗi, gashi nan ya make gurin gaba ɗaya. Abin da zan yi a nan shine zan ƙara danna shi kamar haka sai in zo daidai nan inda aka rubuta alpha ɗin nan sai in danna shi kamar haka. Gashi nan yanzu da zaran na taɓa daga nan na jawo haka kaɗan, to zai dinga ragewa yana yin fari a hankali. Gashi nan yanzu yana yin fari, gashi nan yanzu ya yi fari gaba ɗaya, ya zama kaman babu shi kenan. Amma in nayi ɗan sama ga duhun shi nan yana dawowa. To dama wannan ɗan duhun shi ake buƙata domin a ɗan canza mai kama daga yanda wancan na asalin yake. Yanzu abin da zan yi shi kenan, na gama wannan matsalar. Yanzu abu na gaba da zan yi, zan saka sauti ne kamar yadda kuka ji wancan sautin, to shine zan saka a nan. Abin da zan yi shine zan zo daidai nan wurin recording ɗin nan ga alamar speaker nan, shine zan danna kamar haka. Bayan na danna zai kawo ni nan, gashi nan ya nuna min wani alama kenan ina yin video record. To amma wannan zan dai danna okay ne, zai fita gaba ɗaya. Daga nan sai in danna start. Wannan start ɗin shi yake nuna alaman zan fara yin recording ɗina. Abin da zan yi shine zan danna ta kamar haka. Bayan na danna ta zai fara yin recording, ni kuma ina saka sauti na. Misali, gashi nan a yanzu murya ta ce nake sakawa cikin wannan, nake yin recording da ita. Da zaran ya kai na gama magana ta, to zan danna wannan alamar stop ɗin. Gashi nan yanzu na gama saka murya ta kenan. Yanzu ba zai yiwu in yi muku playing ɗin muryar ba, sakamakon ina yin video recording ne, ba za su bari ba. Amma dai yanzu murya ta ce ni ina sauraron abin da suke faɗa. Abin da zan yi a gaba, zan gunce wannan bidiyon ne ya tsaya daga bakin inda murya ta take. Abin da zan yi kawai, zan jawo shi ne daga nan ƙasa daidai wannan bakin. Gashi nan zan danna shi kamar haka sai in danna wannan split ɗin. Gashi nan yanzu na gunce muryar, na gunce daga inda bidiyon yake. Sai in zo wannan shi ma na gaban, na saman shi ma gashi nan na gunce shi. Yanzu abin da zan yi shine zan yi editing ɗin muryan ne.
abin da zan yi shine zan jawo daga nan sama ga inda aka rubuta mix nan zan shiga sai in daga in ƙara murya. Gashi nan na ja wannan abun shine na ƙara murya kenan. Yanzu na gama saka volume din muryar. Daga nan sai in koma can baya. Daga nan sai in zo nan inda aka rubuta volume involved din nan sai in danna shi kamar haka. Gashi nan sai in zo in jawo shi nan baya sai in ɗaga shi sama gaba ɗaya. Sai in dawo daga nan tsakiya, ga yanan ya nuna min wata alama ta tsakiya, shi ma sai in dawo daga nan in danna shi yayi sama. Sai in dawo daga nan ƙarshe shi ma in jawo shi zuwa ƙarshe, shi ma sai in ƙara jan shi yayi sama. To wannan kamar na ƙara muryar ne, muryar ta zama ko ina kenan ta yi sama. Yanzu abu na gaba da zan yi shine zan zo nan inda aka rubuta EQ din nan in danna shi kamar haka. Bayan na danna shi zai kawo ni nan sai in zo nan ƙasa in zaɓi wannan alamar ta rock sai in danna shi kamar haka domin murya za ta fi kyau, za ta fi fitowa idan na zaɓe shi. Daga nan sai in danna nan alamar zai mai da ni can inda nake editing ɗina. Daga nan zai dawo da ni nan cikin dashboard ɗina sai in sake danna shi sai in zo nan inda aka rubuta reverb ɗin nan sai in danna shi kamar haka. Idan na danna shi sai in zo nan ƙasa gaba ɗaya in danna inda aka rubuta studio ɗin nan, shi ma wata murya ce wadda zai gyara, wani editing ne da zai gyara min muryata. Daga nan ne bayan na gama da nan gashi nan yana yi min filin ɗin yadda muryar za ta kasance sai in dawo in danna wannan alamar ta komawa baya. Gashi nan yanzu na gama editing ɗin muryata. Yanzu abin da ya rage zan saka wannan rubutun da kuka gani yana nuna ɗazu shine zan saka yanzu. Abin da zan yi shine zan zo in danna wannan alamar ta layer ɗin nan sai in danna nan inda aka rubuta text ɗin nan sai in zo daga nan in rubuta misali, in rubuta kalmar farko wadda ake faɗa cikin bidiyon. Misali sai in rubuta misali irin dama kalmar farko ita ce rayuwa tana son sauƙi, sai in rubuta rayuwa tana son sauƙi misali tunda a farko ne. Yanzu abu na gaba da zan yi shine zan yi editing ɗin rubutun ne domin ya yi daidai da nau'in hoton da na sa, ya zan ba zai dushe guda ba. Misali abin da zan yi shine zan zo nan inda aka rubuta font ɗin nan sai in danna shi in shiga, zan zaɓi nau'in rubutun da nake buƙatar ya dinga nuna. Sai in zo nan inda aka rubuta Android ɗin nan sai in shiga sai in duba idan akwai kalar rubutun da nake buƙata zan danna shi, idan kuma babu shi zan koma nan Latin ɗin nan sai in ƙara dubawa. Yawa ga wani nan sama, ga wani rubutu nan sama ga alama yana ɗanyi sai in zaɓe shi sai in danna shi misali. Bayan na zaɓe shi zai kai ni nan inda zan canza kalar rubutu misali sai in zo nan ƙasa ga nan an rubuta color ɗin nan sai in shiga misali kamar haka. Gashi nan na shiga. Abinda zan yi shine zan zaɓi kalar rubutun da nake buƙata. Bari in zaɓi wannan. Gashi nan na zaɓe shi, kai ga nan bai yi ma'ana ba, don haka zan koma ga wani yellow nan shi zan zaɓa misali. Ga nan na zaɓe shi. Wannan yellow ɗin da na zaɓa ga alama yayi, don haka yanzu abu na gaba da zan yi shine zan yayyanka rubutun ne ya zama gida-gida yana bullowa, ana magana yana fitowa, ana magana rubutun yana fitowa. Misali kalma ta farko ita ce rayuwa tana son sauƙi, don haka daga inda aka ce rayuwa tana son sauƙi daga nan zan yanke bidiyon. Ga yana yanzu daidai nan ne aka ce rayuwa tana son sauƙi, don haka zan danna shi kamar haka. Bayan na danna shi sai in zo nan inda trim ɗin nan sai in danna sai in gunce shi. Wannan na ƙasan gaba ɗaya shine rabawa biyu daidai. Gashi na yanzu na yanka shi. Kalma ta biyu ita ce ka zaɓi abu mai ɗorewa ko mai rashin sauƙinsa, don haka zan yi playing ne daidai inda aka ce haka nan sai in danna stop, sai in danna wurin sai in zo nan inda aka rubuta trim ɗin nan sai in zaɓa sai in raba shi biyu daidai. Gashi nan abinda zan yi kenan har ƙarshe kenan, don haka gashi na yanzu na bi shi ɗaya bayan ɗaya ina gunce shi. Abinda zan yi kenan shine zan zo kowane guntu daga cikinsu, dama kalma hudu ce ga sunan sun kasu kalma hudu. Abinda zan shine zan danna kowanne guntu daga cikinsu sai in goge wannan rayuwa tana son sauƙi ɗin da na rubuta
sai in rubuta kalmar da ake faɗawa daidai wannan gurin. Misali wannan kalmar, amma ka zaɓi abu mai ɗorewa ko mai rashin sauƙinsa. Abin da zan rubuta kenan cikin wannan. Daga nan kuma sai in wuce gaba. Yawa gashi na yanzu na rubuta amma ka zaɓi abu mai ɗorewa ko mai rashin sauƙinsa. Na gama. Yanzu abin da zan yi kenan, zan zo in yi playing ɗin bidiyon domin in saurara in ga kowane rubutu yana yin daidai da muryar da aka faɗa a ciki. Gashi na yanzu kuna gani yana nunnuna rubutunan da kaɗan-kaɗan da guda-guda. Yawwa yanzu ya gama, ga alama kenan kowace murya ta hau daidai inda ya kamata ta hau. Abu na gaba da zan saka shine akwai wani ɗan background music da ake sakawa a cikin irin wannan maganganun. Don haka zan zo nan in danna wannan alamar ta music audio ɗin nan, sai in danna ta kamar haka, sai in zo daidai nan inda aka rubuta song ɗin nan, nan ne abubuwan da suke cikin memory na za su bayyana. Don haka sai in danna shi kamar haka, sai in zaɓi sound ɗin da nake buƙata ga sunan ne, sai in zaɓi wanda nake so. Gashi nan na zaɓi wannan na farkon. Duk wanda na danna nan zai yi play. To idan na ji irin sautin da nake buƙata ne, zan danna wannan plus icon ɗin. Gashi na yanzu ya sauka inda nake buƙata. To yanzu abin da zan yi, zan zo daga nan ƙarshe daidai inda bidiyon yake, sai in yanka shi kamar haka. Gashi na sai in danna wannan alamar ta almakashi, sai in danna wannan ta trim right ɗin nan. Abin da zan yi na gaba shine zan danna shi kamar haka, sai in zo nan inda aka rubuta mix ɗin nan, sai in shiga, sai in ɗan yi ƙasa da muryar, ya zan waccan muryar ta haye ma wannan sound ɗin da zan saka. Gashi nan na bar shi irin 57 haka. Yanzu abin da zan yi playing ɗin shi ne domin in ji idan sound ɗin bai haye ma muryata ba, ko kuma muryata ba ta yi high sosai ba. Yanzu na gama editing ɗina, abin da ya rage shine zan je in saving ɗin wannan bidiyo ne ya sauka akan wayata, ya zan ina da damar da zan ɗora shi akan TikTok ɗina ko YouTube ko Facebook da sauransu. Abin da zan yi shine zan danna wannan alamar ne, ita ce alamar saving. Da na danna ta, daga nan sai in danna wannan alamar inda aka rubuta save as video ɗin nan, sai in danna shi kamar haka. Gashi na yanzu yana yin saving. Da zaran ya gama, to zan iya zuwa cikin player kowace iri ce in yi playing ɗin shi domin in ga abin da na ƙirƙira. Gashi na yanzu ya gama saving kenan, amma bari in saka muku bidiyon domin ku ga abin da muka ƙirƙira. Rayuwa tana son sauƙi, amma ka zaɓi abu mai ɗorewa ko mai rashin sauƙinsa ya fi ka zaɓi abu mara ɗorewa ko mai sauƙinsa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana alamar like, sannan idan ba ku yi subscribing ba, ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri za ku zama na farko da za ku fara sani. Sannan ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Don matuƙar wannan bidiyo ya amfane ku, to su ma zai amfane su. Ni ne naku Mus'ab, sai mu haɗu da bidiyo na gaba.